Hello? Na'am? Yau ka zo? To shi kenan ina zuwa ga ina zuwa. Assalamu alaikum. Ya kike? Wallahi kin ga ana jira na ne je ka waya ta aka ta ɗiban hannu da ita shi yasa. Haba. Kai ina jin daɗin abin nan. Wallahi na taya ki murna. Shan daga bar sai ki dawo ki bai sauri. iPhone hospital a Sokoto ka raba gardama. Badamasi. Mai gyaran waya iPhone Sokoto duniya. Badamasi. Likitan ki ne iPhone na. Kin gani? Allah an kawo ita yanzu nan. Inna lillahi. Me yake nufi da ni wannan? Kin ga bata gyaru ba. Tashi mutum ya wallahi ban tsaye ba. Ya ka ga wayan nan da na bada ita yau wata 2 kenan na bada ita a Lagos a gyara min amma wai sai yanzu aka kawo min kuma na duba na ga bata yi ba. Sai ku je asibiti. Asibiti kuma? Yaya ba kai ta ce ba ta da lafiya ba, waya ce fa ba ta da lafiya. Na sai ni ai akwai asibitin waya, iPhone hospital. iPhone hospital kuma? A ina yake? A sabo Hajiya Halima, albarka mu dan maki. Wurin Dr. Badamasi Ibrahim, babban likitan iPhone a duk faɗin jihar Sokoto. Lallai kuwa kawata bari in share wancan. Yaya zaka je mu je ka kai inda wannan Dr. Badamasi Ibrahim saboda kawai ya ba waya ta magani ta sha ta warke. Gaskiya ko? Ni ma yafi wallahi haka za a baki ciwon kai. Wallahi tabbas haka za a yaya mu je. Iye gani nan tafe zani so kije. Zani so kaje kije muje. Duniya ta mu sabuwa babu mai mana warnuwa. Tunda dai muna da daktoci babu damuwa. iPhone uwa ki ubanki ki so.